mu yi balas mu lisaha na shekara 42 da sun kai sarwa su ba mu wa'adin yaushe za su maido shi insha Allah sai sun maido duk abin da sun kaswata kuɗi cikin kuɗi da an ka yi sefa wannan da kake gayi don a cuta ma 'yan ƙasa ne. Faransa in ta zo ta gini uranium ɗinmu in ta je ƙasar waje tana saidawa ba da sefa take saida shi ba, 'yan ƙasa su sani na taɓa gayin shi da dolar ko euro take saida shi. Dolar ko euro wannan ƙarhin da ke gare su isa sai ta kawo ta kimshe cikin asusun ƙasarta a maida shi sefa da kake gayi da su sun ka ƙirƙiro ta dan su gallaza muna kullum muna ƙasa su je su ta da inji su ƙera abin da suke so su ƙera cikin kayan muha da sun ka ɗoka zinariya ce uranium ne petrol ne icce ne arziki duk da ka sani haka ne ake ciki in sun kera waɗannan kuɗi na sefa da can ƙasar su ma in ka kai su babu mai amsa ma can da ake yin su in ka kai su babu mai amsa masu a cikin faransa ne faransa ta yi da sefa wata ranka gani Allah ya kai ka faransa da sefa ko da ban san ba in mai yiwuwa ne wannan hanyar da mun ka bi abin zai yiwuwa yanzu bai yiwuwa to waɗanda a can tare da su ai kama wani sefa ka ce ya tai banki ta faransa ya samo ma euro kana son ka yi ajiya ka gani ba za su karba ba a wani karba kana ganin shi ɗarme an ce ko ɗan ta'adda ne ko wani mahaukaci ne ya zo ya yi ma ma'aikatan bankin faransa barazana don ya kawo arzikin da su ne ke yi to kan mu shiga doguwar hira akan wannan ba sai fa wannan in sun kera su sai su ce to tunda ku wayo bai ishe ku ba ba ku san ciwon kanku ba cikin sefa din nan kashi 75 cikin 100 sai mu aje muku sunan mu faransa da 25 ake aiko ma kasashenmu yanzu ya kai kashi 50 ake aiko ma kasashenmu tibo cikin kayanmu da an ka ɗoka an tahi an saida su wata ƙasa an amso dolar an amso euro an zo an kimshe an ta da inji ya ƙera kuɗin ga da ya ƙera nasu ne amma ga sunanmu ne suke ƙera su abinda suke so suke ƙerawa in an ce kayanka miliyar 5 ne sai cikin miliyar 5 ɗin nan yanzu sai a ce kuma kashi 75 da yanzu sun ɗan yi adalci kashi 50 suke riƙewa mu da ba mu san ciwon kanmu ba sai a ba mu kashi 50 a ce to waɗannan ku sayi ma 'yan ƙasar ku abinci kenan in kan lisaha shekarun ga duka arzikin ƙasarmu da suke kwasa na ƙasa na waje gyaɗa ke kake nomawa gero ne kake noma inda suna amfani da shi masara ce inda suna amfani da ita mu ne ma mu noma ba ma sai da musu ne muke yi ba saye ne muke yi gare su in ka kalli sa tun da kuɗin suke kera su takardun da suke kera kuɗi wannan itacen ina sun ka samu su wani itace gare su duk itacen ƙasashen afirka ne suke dacewa suna zuwa suna takarda wagga da kake gani suna zowa suna kera kuɗi suna sa musu zane an ce sefa wannan sefa ta kuce mun rike kashi 50 mun baku kashi 50 kenan in miliyar 5 ne an ka saida sai a baka miliyar 2.5 a rike miliyar 2.5 can wurin tunda kai baka san ba yadda za ka tana da kuɗi ka sa su cikin hanyar kware ka zo da waɗannan miliyar 2.5 ba ta ƙare ba kamfani duka masu aiki na ina ne na faransa ne waɗannan ma kashi 50 ɗin da an ka baka sai an biyo su an canye sai an biyo wani an biyo su
masu cin su suna nan tare da mu, suna tare da 'yan afirka kamfaninsu. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka ba wani kasuwanci. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka sai da arzikinka ga wani. Shi ne wani lokaci na ce ma da bai biyar da an ka samu na cikin kai, in ba mun walwale waɗannan da bai biyun ba ne, ba za mu ganin kyawun mu ba sosai kuwa. don in taƙaida wannan zancen. Harka kuɗi lokaci ne insha Allah, lokaci kuma in yayi babu mai hana shi. A sa ido a zuba a gani, masu aiki ƙwararri suna ga aiki. Radda sakamako ya kai, kowa zai ganin sakamako insha Allah. Allah ya kai mu. Amin sun amin. Mai girma shugaban kasa, daga cikin irin abubuwan da ke zuwa su dawo yanzu na labaran yau da kullum, 'yan kasa da dama suna ganin cewa a cikin watan janairun da ya gabata firaministan kasar mu mai girma Ali Muhammad Lamin Zan tare da wata tawaga sun gudanar da